wace ƙara ce muke da ita a yau? Wato a yau ya mai girma mai shari'a 1 ga watan 2 2022 na yau za mu karanto ƙara akan Malam Ajasu wanda ya ɗauki akuyar gidan Malam Nasi da sunan cewa ta haihu a gidan Malam Nasi sai ta je gidan shi. To a yau dai ƙarar gata nan a nan akan cewa wai wannan akuyar ta zama mallakin shi saboda ta haihu dai a gidan Nasi amma sai ta zo ta tare a gidan shi. To a haka ne ya kawo ƙara yana duban mai martaba ya abun ga mishi ya tashi ne. To ina wanda ya kawo kara wanda ake tuhuma ya je ɗakin tuhuma. Yanzu Ajasu, tambayar da za mu yi maka a nan shine akwai da tayin a gidanka shin taka ce ko ko ta Malam Nasi ce? Ya mai girma mai shari'a akwai nan ba tawa bace amma yanzu ta zama tawa. Ta haihu a gidana ai ta zama tawa. Ha ya mai girma shari'a Ba mu dalilin da yasa akwai da ba taka ba ta zama taka. ya mai girma mai shari'a akwai ita da kanta ta bude baki ta ce min cewa ta zama tawa tunda a gida ta haihu ran kai rade. To kai Malam Nasi ka ji abin da Ajasu ya faɗa, shin ka yarda da hakan ko ko baka yarda ba? Ya mai girma mai shari'a wallahi tallahi a je gida What? wallahi ba ya hada mai doka akuya ta. Subhanallah. Haka kace? Malam Ajasu ka ji abin da Malam Nasi ya faɗa, shin gida za ka je ko ko daji za ka tsaya? To ku je ku zauna. Yalla mai ko cikin kabari za mu je. Zan fara akuyan nan baya yalla mai. You be mumu. Da a ce ne suna so kyanwa da wannan gatarin wallahi. To salamu alaikum. Wato ainihi mun bi diddigin wannan shari'ar mun gane cewa Malam Nasi baya da gaskiya a wannan shari'ar, saboda haka za mu ɗaga wannan shari'ar sai bayan mako idan Allah ya kai mu.